Yanzu aka samu rahoto cewa 'yan bindiga sun tsere a yayin da ya kasance mutanen gari sun yi kokarin kare kansu har ya kasancewa 'yan ta'addan sun rasa yin da za su yi suka kwashe kayansu suka gudu. An samu wannan labari ne a jihar Katsina a yayin da 'yan ta'adda suka kasance sun kai hari a manumfashi a wani ƙauye da ake kira dan sa rai a yayin da suka yi wato ainihin nasarar kashe mutane 4 kuma suka jikkata wasu a yayin da mutanen gari kuma suka fusata nan da nan suka wato mayar da martani suka kwaso makamansu suka fatattaki wayannan 'yan ta'adda 'yan bindiga a yayin da 'yan ta'addan suka ga cewa ba su da wani mafita illa sai dai su gudu kasancewan su ma rayukansu yana cikin hatsari saboda sun ga cewa mutanen garin sun kasance wato sun zo sun fi karfin su kasancewan makaman da suke da shi nan da nan aka samu cewa 'yan ta'addan nan sun kwashe kwamutsansu kuma sun kara gaba sun gudu sai dai bayan nan mutanen garin sun nuna rashin jin daɗi kasancewan sun buƙaci wato jami'an tsaro su iso akan lokaci aka samu jinkirin jami'an tsaro ba su iso ba har sai lokacin da wayannan 'yan ta'adda suka samu suka tsere a lokacin ne jami'an tsaro suka wato ainihin iso sai dai lokacin da ya kasance ana artabu tsakanin mutanen gari da wayannan 'yan ta'adda ya kasance akwai kungiyoyi na sa kai wanda ya kasance suna irin taimaka kamar vigilante kenan a ƙauyen wanda ya kasance sun taimaka sosai wajen fatattakan 'yan ta'addan nan da kore su wanda ya kasance har ya kasance su ma 'yan ta'addan an kashe wayansu wato mutane daga ciki wanda ya kasance sauran kuma da suka ga hakan ne yasa suka kwashe kwamutsansu da mashinansu suka tsere suka gudu gabaki daya amma a yanzu haka dai mutanen garin suna buƙatan gwamnati da cewa ta ƙara ƙaro jami'an tsaro domin tsare rayukan mutane da wato ainihin dukiyoyinsu. Shin kuna ganin cewa waɗannan 'yan ta'adda kasancewan fatattakansu da mutanen gari suka yi shin kuna ganin hakan zai sa kada su ƙara dawowa domin kawo hari ko kuma kuna ganin cewa za su je su ƙara shiri domin su dawo? Menene ra'ayinku?